Hajiya babba ne take so ta hada auren kike da Lukman. Ta umarce ni in tambaye ki ko hakan zai yi? To amma mama, banda abin Hajiya babba, haka ake hada aure? Ai ya kamata a fara tambaye shi aje yana so na ko baya so. To an ce miki haka kawai za a dauka a baki shi? Ko auren dole za a miki? Ko kuma da ka ba tunani? Tana so da ta tabbatar cewa hakan zai faru.